kawo gaisuwa, mun miƙa gaisuwa. To, kai, ha, hama, nagode, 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 nagode. Yarya da harkiya bullasa, kowa ya cira kina kasewa. Ya dan sarki ya kusan fitina ne, na ran sai yana wani da manoma. Yau hajiya sa'a muke gaisarwa, matar babban mutum muke wakewa. Dutsen maruwar da kai fitila ne, duk da jihar Kebbi muna sarawa. Mama uwar mu ga tunan mun rego, mata bai wuce a ce can baba. Hajiya kyauta garon bai nan, malaman ya baki ba illa ba. Akai kujerar tsakar gida kin karɓa, zangar ku kusan da babu ba. Yau mamar Amira mun gaida ki, alkaki ba zai zama masa ba. Ke bulbulwar kitin kahunki, mu mun san ba za ki kai gamba ba. Gaba gaba dai Sa'adatu sa'ar mata, mai jin kai da tausayi kin musarata. ASB ina ta baitin mamata, hajiya kyauta wallakin yau mana gata. Masu bida ku zo ku nemo alfarma, domin kun sani kuna samun dama. Matar sarki sarauniya mai alfarma, mama uwa da misu baki san tsoro ba. Giwa bukkar da ba canfi ne ba, maman Zinatu ga waka gwaggwaba. Tsagaro bai biyo ta layin kullu ba, mama uwar mu yanzu ga wakar mu yi. Lokacin damana ana samun sanyi, kin kula da dukkan matan jihar mutum ba su jarmiya. Ki ba su alkhairi ki da mama, Allah ba ki fariya. Mu waki maman mu hasken gidan kwamishina wallakin iya. Girma ya kai girma, matsayi ya kai matsayi, ja gaba matar babban toro. Matar bajimin zaki mai fasa taron arna, shaki dahi a dawa sai kan gado. Dutsen Mariya iya ya koya, waƙar matar ka gata nan sai yaya. Baba sarautun ka ba sa'an yaro ba, an kyauta bai zamo sauna ba. Kamai ba za a kai zaki ba, ɗaya jiran dubu kana hana kwakwa. Allah kan rike kana zarcewa, ko maƙiyanka ba su so kaya gaba. An gogon Sa'adatu sannu gwani, ka zama ginshiki tudun dafawa. Mama sa'a na ke yawa waƙata, sana fata na kare ina na ta. Nagode, nagode, nagode. Ga waƙar gamun biya, da 'yar gatan majin gwandu, 'yar gatan kai ga manya wuri, 'yar gatan arɗin babi, 'yar gatan ɗan isan zuru, 'yar gatan sardaunan babu, 'yar gatan santaraken koko, 'yar gatan sarkin yakin misi. Mata ce ga maga yakin zaga, 'yar gata ga sadaukin danko. Jarman barkon ka oji yau hajiya sa'a muke wakewa. 'Yar gata ga maga yakin da kai waƙar ki muke rerawa. 'Yar gatan talbar zari kala kala muke wakewa. Jarman ɗan warai matar ka hajiya sa'a muke gaisara. Hajiya sa'a jinin masarauta ga waƙar ki muna rerawa. Baki da hayaniya momi mai kyau da kwalliya, hajiya Sa'adatu dutsen mari sha ɗawainiya. Hadari kin taso a garin gabas ce daki da walƙiya. Ke jinin sarakuna kuma gidan saraki kike bai ɗaya. Aminiyar matar gwamnan Kebbi giwa keke kakar itatuwa. Hajiya Nafisa gimbiyar ba saura a nan baitin ki zambiya. Matar gwamnan Kebbi giwa jihar mu o'owun aka yi wa jiniya. Hajiya Nafisa shababar maya, masu adawar taki sun tsaya. Tumatur shi ka gyara jami'a, First Lady sunan Kimaliya, mai ladabi mai sai ta kariya. Hajiya Nafisa Nasir Idris ɗauran gwando muna yaba miki. Nafisa zuru da ASB waka yau kuma baiti muke miki. Aminiyar hajiya Sa'adatu kyauta Allah ya iya miki. Matar
basarake kuma mamar basarake hajiya kyauta ga baiti daki mamar Amira ga tambura mun dauko mun bubbuga miki mamar Zinatu mai fasa taro giwa ba a yi miki farmaki mamar Faruku zo galakin dara harkiya ko da layan haki dole dai da babbar gayya hasken gida ga dutsen mari yan sa ido kudan saurara ko ta wuce sai dai ku tari dan galadima wina dan galadima ummi ku gaisuwa Abbas Abubakar ai kuma wannan tamburan ka ne ka ta ka gaisuwa sane ka sabuwa ba ai kokowa ba araba sani da kunkuwa mu dai dole mu gaida dan galadima ba inda mun yi gaisuwa wallahi kai da can mahaifiya hajiya sa'a mai samu nasuwa matar kwamishina kolo kalakan men hadari mai zubowa jama'atu bihamdillahi Allah ya yarda mun wake garkuwa mun wake garkuwa 091-3660-3954 muna tare da Aminu Salisu Basaura ASB U'War tammat bihamdillahi alhamdulillah